ki samu kan miji in kina so ki samu kan miji ki kyautata masa mana jubilatin nafsu ala hubbi man ahsana ilaiha wa bughdhi man asaa ilaiha duk wanda kake kyautata masa sai ya kaunace ka ki ta kyautatawa ki matsa kusa da Allah rinka yin azumin nafila kina roƙon Allah ya Allah miji na fa bana ganewa bai dawo gida sai karfe 12 ya Allah kai ke mallakar zuciyarsa ka karkato mun da zuciyarsa ya dawo cikin gida wallahi ki yau gobe jibi gata ki tai karki bari Allah sai ya saurare ki idan kina da matsala yi azumi bayan kin zo shan ruwa zaki bude baki ki addu'a tashi da daddare gana da ubangiji yi sujada zuddawa yake wa Allah kuka lallashi ubangiji kice ya Allah ga bukatata kiga Allah zai saurare ki ko ba zai saurare ki ba in kin samu kudi yi sadaka bincika anguwar ku ina ake da maraya kira shi idan karami ne sosai shirya masa abinci ba shi abinci yace in kina da hali din ka masa riga kice ya Allah annabinka yace mu kyautata wa maraya wannan yaron maraya ne ya Allah na taimaka masa na kyautata masa ya Allah ga bukatata ina so ka bani miji da nake so ka bani mai addini ya Allah kakka bani fakiri ba ni wanda ya danna kan kudi domin in yi ta azumin nafila ina shan bude baki mai lagwada banda matsala Allah zai baki da yaddansa da amincinsa duk bukatar da kike da ta gaya wa Allah koma zuwa ga Allah boka ba abin da zai iya miki he is just a zero behind a decimal point useless a hopeless police ba abin da zai iya miki ki koma zuwa ga wa ki koma zuwa ga Allah wannan shine babban bala'in da yake faruwa shi yasa yanzu ko ina bokaye an riga an fantsama an kutsa an shiga shikenan an ce mace tana da kishiya to kullun tana wajen boka ita dai a shiryo sharri wa kishiyarta ita ma wannan in ta samu inda za ta kutsa ita ma ya za ta kirkiro sharri sharrin ya zauna ga wa ga kishiyarta saboda bala'in kishin ku na rasa wani irin kishi kuke da shi Allah ne yace ya karo mu ma da an ce ya karo mana da sai ya karo Allah yace mu ba za a karo mana ba ku Allah yace ya karo wa sai ki hakuri tunda haka Allah ya zarta kuma saboda adalci ne yasa ya haka dan mata sun fi maza yawa haka ne ko ba haka bane ki je duk asibitin da ke Sokoto asibitin haihuwa ki bincika a baki kididigar jariran da aka haifa a shekarar da ta wuce maza nawa ne mata nawa ne sai kin samu jirajirai matan sun ninka jirajirai mazan sannan ga mazan kullum mutuwa suke kullum me suke to wa zai aure sauran kin haifi yaya hudu mijinki ya mutu wa zai aure ki saurayi da bai taba aure ba akwai addu'a da nake rabawa mata duk garin da nake kuma zan ba ku addu'a ce wacce za ku rinka yi wa matar da ba ta so a mata kishiya in bada muku addu'a duk matar da ba ta so a mata kishiya ga addu'a da za ku rinka mata ku saurara ku ci ku ce ya Allah ga baiwarka ta ce ba ta so a mata kishiya ya Allah ina roƙonka ka ba ta yaya mata guda 12 dozin daya kuma duk samarin anguwarsu kowa yana da mata kuma matan sun ce su ma ba su yadda a kawo musu ba in ga dafa su za ta yi koya za ta yi su